Shi siyasa lissafi ne. Duk wani propaganda da ake yi na wasu jam'iyyu da ake wani yayyadawa domin tsorata mutane ko kuma tsorata jam'iyyar APC, to jam'iyyar APC ba jam'iyya bace mai tsoro ba. Ba kuma jam'iyya bace ba wacce bata san lissafin siyasa ba. Su san inda za su je su yada propagandansu, amma mu ba za su ba mu tsoro ba, kuma mu 'ya'ya ne kuma kiwon Malam Uba Sani ne, ba mu 'ya'ya ne kuma kinkishin Malam Uba Sani ne. Kowa ya san Malam Uba Sani ya haɗa Kaduna State cap wuri ɗaya, ba Krista ba Musulmi, sannan an haɗa al'adu daban-daban ya haɗa kai. To idan shugaba ya yi, mu mabiya yaya ba za mu yi ba. Wannan tafiya a nan akwai Krista akwai Musulmi, akwai yare daban-daban ga sunan duk a nan wurin. Tafiya ne muka fito mu ƙara ƙarfafa wa jam'iyyar APC, mu ƙarfafa wa shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da kuma shi gwamnanmu Balaraban gwamna Malam Uba Sani CON. Allah wa barakatuhu. Sunana Hon Munira Suleiman Tanimu, 'yar majalisar jihar dokoki ta jihar Kaduna, mai wakiltar Lere ta Gabas kuma shugaban masu rinjaye na majalisar jihar Kaduna. Ni ce kuma shugaba na wannan kungiya, na wannan tafiya na Tinubu Uba Grassroots Women Movement Continuity 2027, kuma ni ce leader a tafiya na City Boy Movement na Northwest na Nigeria gaba daya. Duk wanda ya gan mu ya ga Uba Sani, duk wanda ya gan mu ya ga APC, duk wanda ya gan mu ya ga Tinubu, duk wanda ya gan mu ya ga Uba Sani. A matsayina na shugaban masu rinjaye kuma a matsayina na mace ɗaya tilo wacce take wakilta mata da maza a majalisar jihar dokoki na jihar Kaduna da kuma gabaki ɗaya yammacin arewa, na ga ya kamata a ce mu ma mun fito mun yi hoɓɓasa domin taimakawa mai girma gwamna da shi shugabanmu Bola Ahmed Tinubu wurin yada manufofinsu na alkhairi da shuke-shuken arziki da suka yi ma Najeriya da Kaduna gabaki ɗaya. A matsayinmu na mata a cikin wannan tafiya na siyasa, bai kamata mu naɗa hannu mu tsaya a gefe mu ga ana yi ba. Yadda aka dama da mu muka shigo, haka za mu ƙara tattaro mata daga grassroots a dama da su domin su ma su ba da gudunmuwa kuma a yi abin da ya kamata da yardan Allah. Wannan tafiya na Tinubu Uba Grassroots Women Movement for Continuity 2027 Kaduna State tafiya ne da ya kunshi zonal women leaders guda 3, women leaders na local government guda 23, women leader, assistant women leaders na local government guda 23, sannan muna da ward women leaders 255, sannan muna da ward assistant women leaders guda 225, sannan akwai leadership na wannan gida guda 10, akwai kuma advisory councils, akwai ciyamomi na BOT, akwai kuma grand patron wato mai gaba daya shi shugabanmu HE His Excellency Dr. Malam Uba Sani CON. Tafiya ce ba ta wasa ba, tafiya ce ta masu capacity. In na ce capacity ba na yauki ba, na wanda suka san siyasa, wanda suka san lissafin siyasa, wanda suka san yadda ake siyasa da kuma da ta san yadda ake dama siyasar tafiyar Kaduna da kuma Nigeria gabaki daya. Wannan tafiya namu tafiya ne wanda muke yin shi karkashin leadership na All Progressive Party da APC. Tafiya ne wadda za mu ƙara haɗa hannu da ƙarfi da dukkan mata waɗanda suke wannan gari namu na Kaduna domin mu yi hoɓɓasa mu ƙara supporting mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamnanmu Malam Uba Sani. Na faɗa musu a ciki cewa shi siyasa lissafi ne. Duk wani propaganda da ake yi na wasu jam'iyyu da ake wani yayyadawa domin tsorata mutane ko kuma tsorata jam'iyyar APC, to jam'iyyar APC ba jam'iyya bace mai tsoro ba. Ba kuma jam'iyya bace ba wacce bata san lissafin siyasa ba. Su san inda za su je su yada propagandansu, amma mu ba za su ba mu tsoro ba, kuma mu 'ya'ya ne kuma kiwon Malam Uba Sani ne, ba ma tsoro kuma ba za mu ji tsoron tafiya ba. Kamar yadda na gaya muku, wannan tafiya mu 'ya'ya ne kuma kinkishin Malam Uba Sani ne. Kowa ya san Malam Uba Sani ya haɗa Kaduna State cap wuri ɗaya, ba Krista ba Musulmi, sannan an haɗa al'adu daban-daban ya haɗa kai. To idan shugaba ya yi, mu mabiya yaya ba za mu yi ba. Wannan tafiya a nan akwai Krista akwai Musulmi, akwai yare daban-daban ga sunan duk a nan wurin. Tafiya ne muka fito mu ƙara ƙarfafa wa jam'iyyar APC, mu ƙarfafa wa shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da kuma shi
gwamnanmu balaraban gwamna Malam Uba Sani CON.